Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ana da ina hage. An wuri lafiya. Na yi abin da zama da ina hage. Lafiya da majalisar ci na kasu ɗan kan dina ne ta so ka. Na ga an kai. Fata ne na son kai. Bayan kai yau da kai in ba so na da ni ba wai. Ni zan zauka ina da na cikin soyayya ina musu magana. Abin da duka ya faru. Wadda an kai yanzu mu da ya zaka. Ana nan zaune da mu da ya zaka sai ya ɗauko hira cewa wai ai magana garin nan na kasan garin nan na gangare wala to yanzu garin gangare na kasan sun yi hatsaniya kwani Lalle na da labarin hatsari na amma ni ban da wata takakka masanya amma dai da labarin wata ya tana kwallo. to yanzu in ina kan kasuwan ka dauko sai ni ce a'a ni ce mai mu da ba cikin magana irin magana ni ce ba ka sa bakin ga ciki tunda baka san abin da ya gama su kuma kawai da ni ce dai da wani tuna ni ce ba a yi haka nan dan ba su kuma na kama su ne suna su zagi wanga su ci mutuncin wannan su ci gabunan shine kawai sai ne musu magana kawai sai sun ka tashi abun gara ni ce musu ba a yi haka nan kawai shi sun ka gani na sun ka shiga sun ka kama ni da kokowa ne da maka dai ai saura ka amma ji mu gudan ne ce to bar ma in bar wurin Matsalar ka kai ku na san da ba ka da gaskiya don ba ka aikin gaskiya. Gaskiya ni abin gana ka bani mamaki yake ban zuwa majalisar gan kama magana ka ce nan abin ganin gaya maka kai ka dauke shi sirri bai ma yiwa ko na har da na sa. a'a babu zan ci hali wallahi Nan da na sai dan me ne kai wallahi da babu an kaddare kowa san dai cikin garin da babu gurin da ba haka nan na ba rabin ina kai ni ban taɓa zan kwanta maka magana ta girma da arziki ba ka kare ta ni kacci min ga wanda yake ba kawai ni da ka ba ni shi ne Kan ga kowa ta bai riga wannan ba Allah. Kamar- Kowa ya shaidi shi. yanzu kenan shi kenan za ka dauka abin da ya gaya maka da gaskiya ni ba ka dauka abin da ya gaya Kana yiwa duk da an kai dai ba ka magana ba. dai dan na saka fada kana ta kiran da bar haka ni ka sake gani nawa ka fada in ba shi ba kullun da zaka sai ka ci mutunci na Ko gobe wata za ka kuma haka za a wara ba ina ba ka haka gaskiya. ba sai ka gane na ba zan zaka kuwa ba da ka baje ka gani mu Ka san dai har ka gaskiya. ba wai in da haraka gaskiya bane kai ba ban zaka kuwa ba da gan wizam ne mu tashi kawai baka samu abin Mutum ne ya tsaya wannan. ni ba ko kai ni ba ko abin da zaka ga abin da zaka ga Ka